Yan uwa, wannan ɓangaren dafa'i muka dawo. Da yardar Allah, yan uwa wanda yake so ya dafa'i a jikinsa a kasa huda shi, to yan uwa ana samun ƙayar aduwa, sannan a rubuta maka suratul yasin wake-wake. In aka yi wannan rubutun to ana zubawa a ƙayar aduwan, ya kwana lahadi a waye gari litinin, yan uwa a tashi da asuba kafin ka ce wa kowa komai, za ka yi wanka da wannan ruwan rubutun. Ita kuma wannan ƙayar addu'a za ka shanya ta, in ta bushe to yan uwa za ka daka ta daku. Amma yan uwa, kafin wanka da rubutun to ana kuskure baki sau 3. To idan ƙayar addu'ar nan ta daku, yan uwa za ka jure yin hayaƙi da ita adadin har ta ƙare. To yan uwa, alfarman manzon Allah, in aka yi wannan aiki to Allah ya tsare ka, kuma ba wani jifa ko wani abu mara kyau da zai ƙara kama ka. Wanda yake tare da kai ma ka magance shi, alfarman annabi da alkur'ani. Sirrin ko kuma in ce hadiyar wannan aikin shine a yi wa annabi salati a comment section, sannan kuma a yi mana sharing saboda yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.